Ibrahim. Baba? Ya naga gidan kuma a kulle. Wallahi baba gidan ba kowa wallahi. Ni ma yanzu zuwa nake daga Kano wallahi. Dan sabon aiki ne kuma gidan ba kowa a kulle wallahi. An je waƙan ne ko? Wallahi baba ko wallahi. Wallahi ba. Oh, Ibrahim ba da naji an ce za a bude studio ba. Wallahi baba. Sana'a dai ko ta sana'a da kake gani sana'a ce. Gaskiya ne. Dan haka a dinga ganin mutuncin na gaba. Insha Allah. Kaga yanzu mawaƙan nan wasu abubuwa rihin kunyoyi da suke yi. Kaga abu bai daɗi ba. A dinga ganin mutuncin manya. Insha Allah. Yawa. Insha Allah. A tsaya kuma a matsayin mutum na gari. Insha Allah. A tsaye da magana da Allah Ibrahim. Yawa. Dan haka ni yanzu bari in je nan kofar gidan malam Ayuba. Ina ga suna nan kofar gida. Zan je in zamu ina da magana da shi zamu tattauna. To Allah kiyaye. Ba ku. Lafiya. Ba damuwa. In kuma yan gidan sun zo kai mun magana. Ina can